To jama'a, kun sani yadda muke gwagwarmaya a waƙa. Waƙa ta ci kuɗinmu ba don ina tsoron Allah ba da in ce kuɗin da waƙa ta ci min da yanzu yana da mata 4 da 'yan canzuna. Amma dai wannan shekarar Allah ya dai sai bin Allah ya taimako kawai ku taya mu da addu'a mu ci gaba da zubo waƙoƙi. Amma waƙa kan ba laifi ta ci kuɗin mu wallahi, kuma har yanzu mu sare ba, muna nan kan bakanmu. In Allah ya yarda mun je inda muke so. Ganin manyan mawaƙa suna gani muna ta fafatawa ko su kula, amma Allah ya taimake mu. Ko jama'a al'umma, ina roƙo da Allah a taimake mu dukkan mu, kowa ƙananan mawaƙa da muke fama yanzu. Babu shakka kowane mawaƙi gare ni wallahi yana fama, yana shan duk kuɗin da ya samu. Waƙa tana cinye mai ne kawai, shi bai ci ba, amma waƙa tana cinye. Da Allah jama'a taimake mu da addu'a.